Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan tasha tamu mai albarka. Wato ku danna mana lakin sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirinmu. Mun gode. Dauda Kahutu Rarara na jam'iyyar APC da ke garin Kano ya tabbatar da cewa yau 7 ga watan Januware shekara ta 2024 ya tabbatar da cewa ba zai ƙara yi wa wata jam'iyya waƙa ba, face sai ɗan Najeriya ya ba shi Naira 1,500 a kuɗin Naira, sannan zai ƙara yi wa jam'iyyar APC waƙa ta ƙasa. Ya fito da wannan labari a wata jarida, wato jaridar hausatv.com da ke babban birnin tarayya Abuja, yayin da shugaban jam'iyyar NNPP da jam'iyyar PDP na Kano da na ƙasa suka ce Kahutu Rarara ya taimaka ya yi wa wannan jam'iyya mai albarka waƙa ta NNPP. Kayan gwari, kayan marmari suna buƙatar wannan taimako ne, yayin da shi Dauda Kahutu Rarara ya ce ba wai ba zai yi wa jam'iyyar NNPP waƙa ba, matsalarsa ɗaya ne. Akwai wani dattijo ana ce masa Tsula, shi ne dalilin da ya saka Dauda Kahutu Rarara ba sa shiri da shugaban ɗariƙar madugun Kwankwasiya, wato tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon House of Rep na ƙasa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Dauda Kahutu Rarara ya tabbatar da wannan bayani a ranar 7 ga watan Fabrairu 2023. Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da taimakawa marasa lafiya a asibitin koyo na Murtala da ke Kaduna. Ya ce ya taimakawa waɗannan marasa lafiya da kimanin kuɗi Naira miliyan 1.600, da duk marasa lafiyan da ba su da yanda za su yi, ba su ne yanda za su ci abinci balle su biya kuɗin magani. Wannan sanarwa ta fito daga magana mai yawun magana na jam'iyyar NNPP, wato SA Sani Abdullahi da ke garin Rijiyar Lemo. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce duk wanda aka taimaka masa ya ƙoƙari ya san wannan kuɗi ya amfane shi, ya amfani rayuwarsa da kuma 'ya'yansa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo na ɗaya a wani award da aka bashi a House, gidan gwamnati da ke Kano. Babu wani shugaba wanda ya taɓa yin gwamna a Kano da ya yi taimakon gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce in dai Rarara ya ƙare masa waƙa, to zai kai shi kotu kuma ba zai ƙara yi wa jam'iyyar NNPP waƙa ba, tunda Dauda Kahutu Rarara ya tabbatar da haka akan shi mawaƙi ne, amma ba mawaƙin kowace jam'iyya ba. Dauda Kahutu Rarara ba sa shiri da Kwankwaso, har a cikin waƙarsa yana laƙabi da Tsula, kuma Kwankwason baya jin daɗi da magoya bayansa. Shugaban jam'iyyar NNPP na Kwankwasiya a Media Forum, Abdullahi Idris Diginsa, ya tabbatar da wannan labari haka akan inda Rarara ya shigo Kano, to hankalinsa zai tashi, za su yi masa ta'adi saboda yana ciwa mai gidansu mutunci. Abba Kabir Yusuf ya ziyarci wani gidan horo da hali, ya fitar da wasu matasa da tsautsayin rayuwa ya afka musu. Yau shekararsu 23 a gidan wannan fursuna da ke Goron Dutse a garin Kano. Ya ce da Allah su yi haƙuri, su yi ladabi, su zama masu sana'a da tarbiyya a wannan gidan rayuwa tamu. Ya tabbatar da wannan magana kenan. Allah ya kawo wannan ƙarshen labarin namu. Danna mana like.